Shi kuma wannan fim na Mission Rajikan wanda shi kuma ne shine fim na kusan karshe da Akshay Kumar sake a shekarar 2023. Shin shi kuma wannan fim da me kunsa? Ko kuma a dunkule fim din nan wani irin sako yake tafi da shi? To shi a fina-finai, a tsarin fina-finai akwai fim din da ake cewa true life story, wato wani abu ne da ya taɓa faruwa a gaske aka zo aka yi shi. To shi wannan Mission Raniganj akan haka yake. Baya an yi wani mutum ma'aikacin haƙar kwal da abu ya taɓa ritsawa da waɗansu ma'aikatan kwal a ƙarƙashin ƙasa suka makale, ya yi shiga ya faɗi tashi har sai da ya ce turan mutane 65 daga cikin su 71 da suka makale a gurin nan. Wannan abu ne da na jinjina na nuna kishin ƙasa, wanda har award aka ba shi na national award na jinjina wajen ƙoƙarin ceto abokan aiki da kuma irin wannan dama ana so a ƙarfafa gwiwar mutane wanda za su riƙa yin abu na kishin ƙasa da kulawa da al'ummar da suke tare da su a ƙasa. So fim ɗin akan wannan shi mutum ne aka yi shi. Akshay Kumar ya fito a rol ɗin mutumin wanda aka wanzar da shi. Fim ne wanda ya sami critical acclaim, an yabe shi sosai, ganin yadda Akshay Kumar ya tsaya tsayin daka. An kana kallon fim ɗin zaka ji kamar gaske abin yake faruwa, yadda mutanen nan suka makale, yadda ake kokarin ceto rayuwarsu, sai ka ji numfashin ka ya ɗauke, kai ma ka ga za a taimaka waɗannan mutanen. Hanyoyin da aka bi na dabaru da jajircewa wajen ceto mutanen nan lalle zai ba ɗan kallo sha'awa, kuma zai ji ya rike shi, wanda zai ji baya son tashi sai ya ga yadda za a kaya. To amma solo bai kamar shi wannan fim a iya cewa kamar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, duba da cewa a fim ɗin idan aka duba tsayuwarsa a bangaren cinikayya fina-finai, fim din bai yi abin da kuma bai kai bantansa ba, kuma bai ba da abin da ake yi tsammani ba. Shin duk da yin kyau da wanda kake cewa fim din ya yi, me yasa ya gaza kai matakin da ake tunani a kasuwar cinikayyar fina-finai? Tabbas kamar yadda ka faɗa, fim din bai yi kasuwa sosai ba, so amma ina ganin wato ita kwalliya a harkar fim ba abu ɗaya ba ne. Kamar yadda waɗansu suke ganin kawai iya kasuwanci ne, fim ya yi hit in yi flop duk kyansa ko kuma da irin nasarar da ya samu ba a bar yaba ba ce kawai tunda bai kawo kuɗi ba. Tabbas shi dan kuɗi aka yi shi, ba wanda zai saka kuɗin sa so ya faɗi. Shi kuma wannan fim an samu matsala a nan gurin ya faɗi. To amma wajen nasara da aka samu na yabawa da aikin da hukumomi na wato zigar fim na kallon fim ingancinsa, wanda suka rika yabo akan cewa fim ɗin inganci, har akwai kamar ya yake da suna yanzu haka fim ɗin an tura shi Oscar, babban award na duniya, domin su je su yi nazari a kansa, wanda ake tunanin inda ya tsallake ya wuce to zai iya kawo bantansa a gurin nan. So kaga duk wannan ma a ce ka shiga Oscar din nasara ne, ka gane ko a ce har gashi wani bangaren koyar da harkar acting sun karɓi fim ɗinka sun saka shi wanda za su rika nuna wa ɗalibai don a koya musu wani abu a cikinsa, shi ma kaga ya zama babban nasara ce wannan. So amma bangaren kasuwanci kwarai kwafin din ya samu matsala, wanda kai tsaye ba za ka iya cewa ga dalilin samun wannan matsala ba, sai dai bisa hasashe na zan kalli waɗansu abu guda biyu manya. Na farko zan ce maka bangaren tallata fim ɗin. Shi promotion wani abu ne da yake da ƙarfi, duk ingancin fim ɗinka ya kamata ka tallata shi wanda 'yan kallo su san fim ɗin gashi zai zo. So amma fim ne wanda aka yi shi sakakaka kawai aka sake shi, masu shi yawanci su muka ɗora laifi ba su tallata fim ɗin nan ba a san zai fito ba da waye. Dan akwai kansu 'yan Akshay Kumar wai da suka ga fim ɗin suka ce wai Akshay Kumar ya saki fim, su ba su ma sani ba. So har masoyan kama ba su san promotion talla a tallata shi da waye. Ai an ce mai talla shi ke da riba. In ka kula fina-finan nan da suka fito suka yi nasara, ka kalli irin tallan da aka rika musu, har kasashen duniya ake fita, a tafi Dubai, a tafi America, tafi ina a je ta tallata fina-finai, saboda haka idan suka fito mutane sai su tawawa su. To amma kai ka saki fim kawai, 'yan Indiya ma waɗansu da ba su san fim ɗin zai fita ba. So kaga wannan shi ina ɗaya daga cikin abin da ya kawo contribution na rashin kasuwar fim ɗin. Sai kuma wani abu guda, shi kankin kansa Akshay Kumar ɗin yanzu baya fom. Ka san akwai wani abu da ake kira fom a harkar waye, kaga kana ta nasara wani sa'in ko kuka kai kawai sai kaga kukan nan an ya samu kasuwa, ka gane, ka kai dariya kawai ka ihun ka kawai kai abracadabaran ka kawai ka samu kuɗi. So to shi ya yake da suna duk ingancin fim din nan, su kankin kansu yanzu an sake shi a Netflix sun sai fim din da daraja sosai, wanda bangaren kuɗi ne ma, to wannan kuɗin da Netflix ka sai shi zai iya mai gurbin asara da aka yi. So amma yaban da ike samu shi aka fi zuzutawa, dan a wannan shekarar ba a yi fim din da ya sami yabo kamar Mission Raniganj ba.
ko wannan oh my god din da ake zuzuta yabansa da Mishin Rani Ganja ya fita sai kasance yabansa ya ma danna na oh my god din so akwai fina-finai da aka yi da yawa a harkar Bollywood ko bayan nan ma jarumi Shah Rukh Khan mun ga ya saki wani bijimin fim shi ma bangaren jarumi Sunny Deol shi ma daga nashi ga kuma bangaren jarumi Salman Khan duka sun saki fina-finai shin duka kana ganin shi wannan fim na Mishin Rani Ganja ya zarce su wancan fina-finai da suka yi wasu suka zama hit wasu ma suka zama all time blockbuster ya fi su kenan isar da sako kuma a ce kawai dai wato jarumi Akshay Kumar ya fi su zuba zalla acting kenan ko kuma wani abu ne da kake takamime kake ganin cewar ya sa fim din ya fi wayannan fina-finai a tunaninka? Yau wato ai shi fi ka san bangare ne yanzu su waɗannan fina-finai da ka faɗa bangaren kasuwanci su ne zakakurai su ne kan gaba kamar shi Shah Rukh Khan ma wanda ya yake da suna yake kan dabo na tashe yanzu wanda gaba ɗaya wannan shekara ya mamaye ta a bangaren cinikayyar fina-finai so ai kaga shi wannan nasara ce ta daban Sony ya dawo bayan bacci da yi na shekara da shekaru shi ma wannan fim ɗin Gaddar 2 ya da shi amma shi nasarar wannan da isamu akwai abin da ake kira critical acclaim wato masana fim su yaba wa abu sai masa jinjina shi yaba wadda ya samu jinjina wajen critical acclaim su masana fim duk cikin waɗannan fina-finan da suka yi wannan makwaciyar cinikin kasuwan ba su kai wannan fim ɗin samun yabo da jinjina ba to shi nasararsa kenan wannan samun yabo da jinjina sai dai shi an ce a rashin uwa kan yi wanda ake ko so amma shi mu kanmu da za a bar jinjinan nan a ba mu kuɗin mu waɗancan da mu kaɓan ma za mu fi son kuɗaɗen ka gane ko so amma dai jinjina ya samu da yabo wanda shi ne a nan ne za a ce ya fi su samun jinjina da yabo wataƙila wannan jinjina da yabo ɗin su yi masa amfani wajen kyautar a wadda da za a raba gaskiya solo ba a gurguje mutane da yawa suna ganin cewar wannan rashin nasara ta jarumi Akshay Kumar da yake dan fama da ita a shekarun nan ba za ta rasa nasaba da irin fina-finai da yake ta yi hargitse ko kuma a ce barkatai ba shin baka tunanin ko wayannan la'alla wannan fina-finai da yake ta yi yake sako su bayar sa nasaba da shi wancan matsala ta rashin fam da yake fama da shi a halin yanzu ni ba na kallon wannan abun mutane da yawa suna faɗe ciki har da masoya Akshay Kumar suna ganin ya rage yin fina-finai so shi kuma ba na kallon wannan abu a koda yaushe idan kai fim din da dan kallo yake so zai kalla yanzu idan ka ɗauko kafin corona babu jarumin da yake Akshay Kumar yawan hit ya yi shekara ɗaya ya yi Kesari ya zo ya yi Houseful 4 ka gane ko ya zo ya yi Good News fina-finai 4 ya yi a shekarar dukkansu kuma sufa hit ne waɗannan fina-finan ka gane ai ashe ba yawan ne matsala ba a'a waɗanda kai din sun karɓa a gurin mutane sun so fim din ka gane ko shine abun yawan fina-finan shi kuma ka dauko shi tun fil azal haka ya samu a 90s akwai shekarar da fim 11 ka gane ai kuma in ka dauko yin karancin fim yanzu misali ai ba wanda ya kai American karancin fim to amma gashi nan shekaru a jere ina yin fina-finan kuma ba sa yin nasara yayi shekara bibi fim ba yayi fim ne ya samu matsala yayi wai so kaga wannan yana nuna cewa ba wai yin karancin fim bane a kai sa'a kai fim din da iwa mutanen daidai karbu a samu kasuwa wanda muna tunanin sha Allah shekara mai zuwa za ta canza fina-finan da ya zo da su za su samu nasara. To a gurguje kamar wani albashir ko kuma wani sako gare ka ga su magoya bayan jarumi Akshay Kumar na Najeriya da kuma duniya baki daya? Na duniya gaba daya yara ne matasa wanda su yanzu sun ta'akkara kallon su kawai box office ya tsaya. Fim kawai ya hit ko ya fi duk kyan fim duk ingancinsa in bai yi hit ba sai ka ji suna zage-zage kuma su dinga kallon wani nasarar wani su ce sai sun yi nasu yanzu kamar Shah Rukh Khan sun zauna masoya Shah Rukh Khan sun kwana biyu a ƙasa Shah Rukh Khan baya fam amma ba su ci mutuncin jarumin su ba su zage shi ba su zarge shi da wani abu ba addu'a suka taya shi da shi kawai ya samu nasara ya zo yayi wannan dawowar bajimiyar dawowa dan kareriya haka to su ma masoya Akshay Kumar na duniya kamata yayi su kalli irin wannan tsarin jarumin su yanzu yana wani yanayi na rashin nasara su taya shi su karfafa gwiwar su har ya dawo kan chat haka suna nan gida daman suna san su akan wannan kadami suke ya yake da suna tare da jarumin su da inda yake da wane ne kuma ga zumunci da suke da shi to wannan zumunci a cigaba da yinsa. Masu sauraro duka-duka da wannan muka zo karshen shirin namu na shirin fina-finan Indiya wanda kuka ji shari daga bakin Usman Solo zakakuri ko kuma masanin fina-finan Indiya kuma magoyin bayan jarumi Akshay Kumar. To sai kasance da mu a sati mai zuwa domin jin da kuma wa muke tare a cikin wannan shiri na shirin fina-finan Indiya kuma za ku kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube a Taskar Bollywood da kuma Facebook
TikTok duka dai a taskar Bollywood. Ni Abdulhamid Abdullahi da na shirya kuma na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu.